table water, pure water. Table water, pure water. Pure water. Table water. Pure water. Table water. 15. Me gida in sai ruwa sha biyu halama ɗin kare ce. Table water. Pure water. Table water, pure water. Mai fiye wata. Kamin guda biyu ko. Nawa ne fiye wata? 15. 15? Alhaji da Allah rika ku. Oh shit! Ku kun mai da kuɗi da ƙasa a cikin su. Gaskiya sana'a fiyo ta gaba ta yi. Kamata ya gaskiya in je in samu sana'a yi don wallahi na gane cewa wata ran sai an biyo ni da itace. Oh shit! Ko wani ba fiyo ta bi in san 15. Ka. Ga matsala.